Ya, Mr. JB. Watan Ramadan. Watan Ramadan, watan Ramadan. Watan Ramadan, watan Ramadan, watan Ramadan. Watan Ramadan akwai daɗi, watan Ramadan. Watan Ramadan akwai faɗi, watan Ramadan. A watan Ramadan ake kulle dukkanin shaidan. Ya Allah ba muka so a cikin samsam ladan. Watan Ramadan, watan Ramadan, watan Ramadan. Watan Ramadan, watan Ramadan, watan Ramadan. Watan Ramadan, watan Ramadan, watan Ramadan. Watan Ramadan da akwai falala a watan Ramadan. A watan Ramadan ba mai iya sani na juya gaban. Sadaka kyauta in har ka so a cikin Ramadan. Ibadar Allah in ka so a cikin Ramadan. Watan Ramadan, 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 watan Ramadan. Ya Allah sa in haure, zunubai na dukka ka share, dukkan yanayi in jure. A watan Ramadan in haure, mu dage istighfari a cikin azumin Ramadana, da salatin manzo tari. a cikin azumin Ramadana, Haka za ya zamo alkhairi. a cikin azumin Ramadana, Walla ba mai yi mana gori. a cikin azumin Ramadana, Rabbi sada mu da alkhairi. Ha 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 ha. A cikin azumin Ramadana. Cikin azumin Ramadana. A cikin azumin Ramadana. Rabbi sada mu da alkhairi. Sai da kai minista.